Da yawan mutane sun ga wannan abin wanda hakan ya sa hankalinsu ya tashi ba ɗan kaɗan ba na cewa za a yi blocking duk wanda ya yi amfani da autoclicker ko kuma wanda suka aiki da multiple account. So ta yaya ake detecting irin wannan cewa gashi an gane cewa kana da account da yawan gaske ko kuma kai aiki da autoclicker? So akwai hanyoyi da yawan gaske da suke iya wannan detecting ɗin. Na farko akwai abin da ake ce mashi catch, wanda shi wannan catch wani clear site ne nasu, wanda duk wani motsi da abin naka da ka dusa ciki kana kayi allowing nasu cewa duk wani abu da kai za su riƙa gani. So haka ne zai sa duk wannan abu da ka yi su gano shi, duk wani autoclicker da ka sa da irin wannan multiple account su gano. So hakan idan baka magance wannan matsalar ba zai haifar maka da matsala gaba idan a misali ya tabbata sun ce za su yi wani abu. So ba mu fatan ma su yi, duk da dai wannan is rumors ne cewa wasu suka yi shi suka haɗa suka editing suka turo wa mutane. So abin da za ka yi domin kai protecting a shawarce na farko shine da best mafi yawanci wasu ma ana ta banning ɗin account nasu, kuma a dalilin banning ɗin shine kuna shiga wasu link, akwai mailing na Telegram sama da 100 a ciki, sama da up to 100. So but wanda suke cikin group na MBR Tech in za su lura mailing na Telegram ba su fi 13 ba, wanda muka tantance muka iya turo masu, wanda muke sa rai da hope akan cewa za a samu alkhairi da su. So da yawan gaske kuna zuwa ku shiga link wanda na scammers ne, shi kan sa a yi maka share link a je a sa ka wani tax, wanda tax ɗin da an riga an da reporting nasa. Shi wannan reporting da aka yi shi ne zai sa kai kuma in ka shiga kai ma ƙoƙari a haɗa da kai saboda ka shiga malicious something da wanda bai dace ba. Sai yawan for instance abin da ya fara sa a ban ɗinka, idan kana da subscription na Premier zai sa ka tsira idan kai na da subscription na Premier. Shi ne abin da ya dace a ce kuna yi, matuƙar kun san kuna da kuɗaɗe a ciki, so mutum ya ƙoƙari ya riƙa yin subscription na Premier. Kamar yanzu misali bari in shiga Telegram na ku ga. Dan da za ku lura za ku ga wannan gashi nan yana da star a cikin wannan main account nawa. Ya kasance idan kuka je setting, subscription na Premier bai da wahala, bai da yawa, kun gan shi na Telegram Premier. Da kuka za ku ga nan za su riƙa ɗaukar nawa annual a shekara za su ɗauki naira 41,900, in kuma duk wata da za su riƙa ɗauka kaga abin da suka wata 3,499. In kuma duk month ne za ka yi subscription ɗin na month before dai misali dai a ce term ya ƙure, so za ka iya use na monthly gashi nan, shi duka 4,990 ake yin sa. So gaskiya mutum shi ne samun lafiyar shi da zaman lafiyar shi a Telegram mai ma abin subscription. So abu na biyu wanda zan baku shawara a kai shi ne ku tabbata da kun zo kan Telegram naku, misali for instance bari in shiga Telegram, sai ku danne shi haka sai ku je app info. Da kuka zo app info, ta hanyar wannan hanyar ne zai sa ku magance matsalar ku da ake tunanin cewa za ta faru. Sai ku zo inda aka sa storage, maybe idan ku zo inda maybe kila wani ya taɓa app info ɗin bai gan shi ba, za ka iya shiga setting naka sai ka nemi app naka, bayan ka je app sai ka shiga cikin app info naka, ka nemo Telegram ka shiga cikin app info. So daga nan za ku zo ku shiga storage and cache. So bayan mun shiga storage and cache za ku ga muna da clear storage and clear cache. So this clear storage, idan ka saki ka taɓa wannan clear storage, so za ka yi losing Telegram naka, dole sai ka sake sabon buɗewa, kuma maybe a wurin sabon buɗe shi ka sami matsala su turo code, ka daga nan shi kenan ka shiga la haula wala quwwata. So ku ankari da kyau, in ku zo wannan clear cache ɗin kaɗai za ku yi, don't do this clear storage. Kuna taɓa clear storage kun shiga tara. Abin da za ku yi shi ne ku taɓa wannan clear cache, ina ƙara wannan kaɗai za ku taɓa, sai ku taɓa clear cache sai ku fita. So idan kuna haka akai-akai, duk wannan autoclicker da kuka sa zai riƙa goge bayananku da ke cikin server nasu. So ta haka ne kaɗai za ku tsira da wannan abu da ake tunanin zai faru. Thank you.